manzo Allah ya ce idan aka rufe mutum a kabari za a tambaye shi a ce man rabbuka wa ma dinuka wa ma amaluka wa ma za ta kulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, wane ne ubangijinka, me addininka, me za ka faɗi game da mutumin da aka aiko muku, sannan wannan aiki ka yi. Wannan dukkan mutumin da aka ɗauke shi aka saka shi a cikin kabari, manzo Allah ya ce sai an mai wannan tambayar, sai mutumin da ya mutuwa shahada ko mutumin da ya samu darajar mutuwar shahada. Allahumma mnahna sharafa shahada, Allah ka ba mu darajar shahada. Ma'ana mutumin da aka kashe shi a filin daga, ko matar da ta zo haihuwa ta mutu, ko matar da ta haihu jini ya tsinke mata, ko ciwon ciki ko jinin haihuwa ko mahaifa har ta mutu, ko mutumin da ciwo ya kashe shi. Wani irin ciwo? Tarin fuka, tuberculosis. Ko mutumin da ciwon bulala, bahaushe na da ciwo da ke ce mai bulala, wanda za ka ga ciki ya yi rudu-rudu kamar an zabga mai bulala. Ko mutumin da gini ya danne shi, ko gobara ta cinye shi, ko ruwa ya haɗiye shi. Duk wanda ya samu irin mutuwan nan to shi kam ya ƙetare. Ko mutumin da ya mutu ranar juma'a ko daren juma'a. Ina ma'anar daren juma'a? Daren jiya da aka wuce. A ce gobe ne juma'a misali da safe, to daren nan shi ake kira daren juma'a. Idan ka mutu to matukar kai musulmi ne, ba azaba ba tambayar kabari, salin alin, daga nan jiran kiyama kake ta tashi kawai a ce shiga aljanna. Matar duk da ta mutu wurin naƙuda garin haihuwa, ita ma haka, matukar musulma ce. Wanda tuberculosis, tarin fuka ya kashe shi, haka wanda gini ko ruwa ko gobara, duk waɗannan manzon Allah ya zayyana su a cikin hadisan Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da Muwatta ta Imam Malik. Ka je ka duba a cikin littafin Ahkamul Jana'iz wa Bid'ah li Shaikh Al-Allama Asadus Sunnah Abi Abdurrahman Nasiruddin Al-Albani.